jin ba ta ka to kai wai ba kai ta kashi ka huta da kuda to ai abin da nake ta bukata kenan amma so nake matan nan sai na ba ta kashi tukuna na mata duga maka kai mace majina ta yace ta akai ka sake ta to zama mi ka kai kana bata lokaci to tsaya kaci tsaya kai abin da saka ga ina da kakkaucewa eh ita ke dan yin dan cefan da ake dan samu ana ragewa ai aw to gaskiya